kamar yadda kuka sani yau ne za a yi gasa a gidan nan ta naira miliyan 1 kuma ba wasu ne alƙalan ba, ku audience masu kallo ku ne alƙalan. Akwai tsare-tsare da wannan gida ya shirya a bangaren yadda za a ci wannan gasa. Tsari na farko, ana buƙatar kwalliyar da mutum ya yi ta yi daidai da abin da yake aikatawa a wurin, shi ne muke kira da wankan da mutum ya yi. Za a tambaye ku wannan wankan wane ne ya fi kyau, za ku faɗa. Sannan mamin shi ne demonstration da faɗar abin da waƙa take a ciki, shi ma da kuma wacce irin rawa mutum ya yi, ta yi daidai da waƙar ko kuma ta yi birgewa da waƙar da kuka saurara. To wayannan abubuwa guda uku su ne za su kai mutum don samun wannan nasara akan wannan gasa da za a yi. Kuma alƙalai iyakaci abinda kuka faɗa shine abinda za a rubuta. Jama'a da Allah wace ta ce ga naira 6,000 kiɗi ni sanda trailer, ga 4,000 ni sanda trailer. Zaɓaɗin lamba. Lamba ta bai kuke so. Sai lamba. Sai mai gaya mai aiki a san mutum a kan cinikinsa, amma ya kamata a cikin daga bangaren gidajen wasanni muna gayyatar gidan bol wanda shi ɗan wasan da ƴan wasan ga ciyamomi nan ku to a basu gudi na musamman sun mana taron dangi ciyamomin gaba suka yi naira 500,000 a wannan gasa. Muna godiya kwarai da gaske. Wannan shi ne haɗin kai, ba wanda ya ji a ransa cewar ba shi ya ci ba, sun ɗauka cewa wannan gasa sun suka ci. A gasa ta gaba zan zo da wasu waɗin. Ina godiya jama'a daga dukkanin al'ummar da ya zo wajen nan, yara da manya, maza da mata da ruwa yanzu suka yi haƙuri suka tsaya suka ƙarasa abin da muke yi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba zumunci, Allah ya ba mu yi faranta muku a koda yaushe. Ina godiya.
gashi nan dai kamar yadda aka bani sako in bada daga Sanda Trader, gashi nan zan isar da sako insha Allah. Naira 10,000 ne gashi nan. Ina maka murna. Bare da aka sanar da ku jaruman shirin fitbin kuna a duniya su ne za su gaba da gasa. Dokoki na turo musu. Kamar yadda kuka sani yau ne za a yi gasa a gidan nan ta naira miliyan 1. Kuma ba wasu ne alƙalan ba, ku audience masu kallo ku ne alƙalan. Akwai tsare-tsare da wannan gida ya shirya a ɓangaren yadda za a ci wannan gasa. Tsari na farko, ana buƙatar kwalliyar da mutum ya yi ta yi daidai da abin da yake aikatawa a wurin. Shi ne muke kira da wankan da mutum ya yi. Za a tambaye ku wannan wankan wane ne ya fi kyau za ku faɗi. Sannan mamin shi ne demonstration da faɗar abin da waƙa take a ciki. Shi ma da kuma wacce irin rawa mutum ya yi ta yi daidai da waƙar ko kuma ta yi birgewa da waƙar da kuka saurara. To wayannan abubuwa guda uku su ne za su kai mutum don samun wannan nasara akan wannan gasa da za a yi. Kuma alƙalai iyakaci abinda kuka faɗa shine abinda za a rubuta. Jama'a da Allah wace ta gaci. Ga naira 6,000 ki yi Sanda Trader. To, ga 4,000 yi Sanda Trader. Zaɓaɗin lamba. Lamba ta bai kuke so. Ta ce lamba. To wannan ne suka ci. Waɗanda suka yi na biyu a wannan gasa su ne Ali ba ta nan naira 200,000 daga wannan kwamitin wasa. To sai mai gaya mai aiki a san mutum a kan cinikinsa. Amma ya kamata a cikin daga ɓangaren gidajen wasanni. Yaron nan fa an gaba shi ba ya ji akwati. Muna gayyatar gidan bol wanda shi ɗan wasan da 'yan wasan ga ciyamomi nan. Ciyamomi nan ku a basu kudi na musamman sun mana taron dangi ciyamomin gaba su karɓi naira 500,000 ga wannan gasa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan shi ne haɗin kai, ba wanda ya ji a ransa cewar ba shi ya ci ba, sun ɗauka cewa wannan gasa su suka ci.
ina godiya jama'a daga dukkanin al'ummar da ya zo wajen nan, yara da manya, maza da mata da ruwa suka yi haƙuri suka zai suka ƙara abin da muke yi. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ban zumunci, Allah ya ba mu yi mafarauta muku a koda yaushe. Ina godiya. ba ƙwarya bace bari a ƙwarƙwasa gashi nan dai kamar yadda aka bani sako in bada daga Sanda Trader, gashi nan zan isar da sako insha Allah. Naira 10,000 ne gashi nan, ina maka murna. Bare da aka sanar da ku jaruman shirin dukkan kuna a duniya su ne za su gabatar da gasa.